SB kawai kiɗa ganga ta rawa. Ta SB karo wani ni daɗi bai isa ta baiti in tuno wani kan mata dai kuce da ni komi na gani ga sa'ata ta duniya mata ne kuma kaya. Ga Allah amun kusa me nema dan ya samu Allah gadon kusa me san katon gida da mota roƙa kusa me san roƙon abin da ba mata kai kasa. Komi tsawonta sai da rukunta kuma komi girman ka babu mata tsami kuma kirki na gida a bar wa mata kasuwa maza me neman abuwa ga mata duka maza. Na san ajali fa zai kashe me shi nan kusa mu dai sa'ar mu mun rike mai gulma ƙasa in dai da biki gidan kare za mu gani ƙasa duk mai rauni a kansa bai so a cire masa. Kaunata a ko'ina Allah ɗaukaka me ƙina banta tashi Allah kama shi kai ba na abin bashi rabbana dan ni banta shi mata ku taho miyo da a'i daɗi. Mata suke ta mu muna yin takunan yayi in kun wago mu watsa daɗin ainan yayi dume kara ta zo kalifa nan ni na zo ku ci da gwanja zan ta murna